uwana ya faɗa, to ni ma ƙara godiya zan yi gaskiya ne ga honorable Abdulrahman Jibrin Kufa ga irin wannan kabakin alheri, kabakin arziki da ya yi wa ciyamun na jam'iyya. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimake shi, duk abin da ya sa a gaba Allah ya bashi, Allah ya raba shi da iyayen shi lafiya. Mun gode kwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Jama'a salamu alaikum. To ni godiya zan yi mai yawa da shi Abdulrahman Jibrin Kufa wanda ya tattara mu bebeji da kyau. Ido ya taimake mu gado har Allah ya samu ga kawo wannan matsayi. Mun gode Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya sa in muka haɗa kanmu muka yi ciwo zaɓuɓɓukan nan, Allah ya sa mun haɗu kenan ba sake rabuwa. In Allah ya da duk wani bugulmaci da wani munafiki Allah zai kore shi daga cikin shi ne ni bayanin da nake so in yi. Mun gode masa, mun gode Allah ya saka masa da alheri, mun gode kwarai da gaske. Let's go! Ko yau abu ga gwamna